shehu Harazim garkuwa da nake kauna baban akaran ya shugabana madubin rayuwa ya shehu Harazim garkuwa kai nake kauna baban akaran ya shugabana bismillah rabbana wanda shi yayyo yan kasuwa shi ne yayyo mutum sannan ya haɗa shi da karuwa ya babu rabbana sannan karabani da damuwa dan wake sai ya ji baban mahadi ya shugabana madubin rayuwa ya shehu Harazim garkuwa kai nake kauna baban akaran ya shugabana rabbana yi salatuka ga ma'aiki farkon samuwa shi ɗaya ne ake mai salati har ajin nasuwa domin kadarin buwayarsa kullum ke da buduwa ya masu ali manzan Allah ya shugabana assalamu alaiki ya zahara yar masu farin jini tsari na gidanku yau ku kadai ma Allah ke gani gidan ɗamin surrukanki gaba ɗaya kowa ya gani ya azahara ya maulaci yar shugabana madubin rayuwa ya shehu Harazim garkuwa kai nake kauna baban akaran ya shugabana ya shakki jani kai mana auni kai mana kaddari ya shakbar hamani ka daɗe ni da babban kusuri shehu musulma arfa gibiri mu da ɗamun kokari ya shehu a teku da sidi inda raran nan sayyidina assalamu alaika shehu Harazim babban garkuwa na kalle ka gaba ɗaya sai in tuna da ɗan nutsuwa bari sirrin ka aliyu shashi ka karan karuwa domin mahadi baban akaran ya shugabana madubin rayuwa ya shehu Harazim garkuwa kai nake kauna baban akaran ya shugabana assalamu alaika maulana ya maulal yati ni kai na fi so wani billah ya ainal yake ka kira ni in zo cikin ka ali ya sirru yake dan kawo ka domin su tuhami sayyidina kakan su sharu baki kana da dabude lamarina kakan su sharu falalu kana da dabude ajujuwa na yardar ka gabani ya wali billah ya qailina dan babu dubu kai mun haka maula sayyidina madubin rayuwa ya shehu Harazim garkuwa kai nake kauna baban akaran ya shugabana a fagen hakuri ban ga irin ya kamar ka ba sayyidina a fagen daidaita nafsu ban ga irin ka ba malamina shai baya so a zagi mutane maula murshidina zikirin Allah kullum ya fi ya sayyidina kullum da tawaro ya fi kawa mai sallah da bayi shi dai kullum muradinsa bawa ya tafi kun ilahi ni na yi tawassuli da Harazim har na ce jahi ka aike mun baban akaran ya sayyidina madubin rayuwa ya shehu Harazim garkuwa kai nake kauna baban akaran ya shugabana sakawar ka zan taron makiyan wani maula ali ka daɗe mu da haske maula ka daɗe mu da hankali ni da abokanai na da kai muka dinga tawassuli ya almahadi ya almahadi ya shugabana duniyar sufanci aliyu ka cika ce duka ko'ina ka bai wa da kwance ka bai da zaune da wanda ya tsufuna ƙarawa sidi da raro aliyu ta ko'ina ni yan mukutar kai mun sirri ya shugabana madubin rayuwa ya shehu Harazim garkuwa kai nake kauna baban akaran ya shugabana
kasida na kare kuwa da mahaifina da mamana a daɗe su da nutsuwa a fagen fannin iyali ma muku ɗauke damuwa ni da mukutar sai an jima ya yan uwana. يا أحباب النبوية تستحقون هذه النشيدة النبوية بلسان مختار نظرات مولانا السيدي العارف الرباني على جعل الأراضي الهوسا وكانوا رضي الله تعالى عنه وارضاه والنبي محمد وركبوا الجوالات 070 38 80 والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درورو ساوند ستوديو. مشوب الرايوة يا شوارع